Garoto, vai, anime. Garoto, vai, anime. Ah. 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 Wa kan magaya machine sun na fiso a wala wai ko min ai ma samu mi so kwasa bula da mun na da bai kin ba ai men yuro du bali kin bula na drop go da na inda bi ala ada mare jeli gwamna ripia ti ngu ya nera miya miya ni ma waja bi ati go ba kala so ba nyuro nera ya ti kin I am a warrior. Ai magare ke shikenan ga nya yake amma nera yir da kro nya yake ba nera yir u biyar ke kasa ba yir je wani roike yir u ngila fasin je yir je wa wazana na gurma shiga war nungu amara nungu a shiga mallan do ga ya waya ne dai dai ba wa zanga ma nyiro yake nyaru I'm going to go to the house.
wallahi ruma nim taranya kinge kawai mo kenan ba zumuma wa mu complaining mi kuma rikin yo kuma yi wura turu yanji niro kuna mi ke wura kano mu amin ha ko eh yingo wura ku dare wonde wale ni mi dare mana bula maiya mai me ne na wale ni mi kace niro wanya mai ikor ma renge kace niro mai wanya ikor wura kuna yi minna dan ne kace niro mai ikiyan mai bonin walan isan ne kuma kace niro anda sai ikiyan yo ka sori sai no jinge uba ba wonde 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 tu wonde ran wa wonde wonde Wallahi ni ro kuna bikin wani awa